To assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatun barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. Ni ne dai naku Suleiman Esman a cikin wannan sabon bidiyon. Yau ma mun ƙara taƙarƙarewa mun ƙara kawo muku wani sabon bidiyo kamar yadda muka saba kawo muku a wannan channel ɗin. So da yawa kana kallon fina-finai zaka gani irin musamman ma irin fina-finan yankin Asiya zaka ga cewa ga nan irin garuruwan ƙanƙara haka zaka ga ƙanƙara ta mamaye ko ina. Kaga bishiyoyi ƙanƙara, mota ƙanƙara, komi gida ƙanƙara, duka ƙanƙara ta mamaye ko'ina. Zaka ga ko me za su yi zaka ga kullum cikin suwaita suke wato rigar sanyi. To yau za mu nuna muku yadda za ka haɗa irin wannan bidiyon a cikin wayanka. Don ganin yadda za mu yi wannan bidiyon ku biyo mu cikin bidiyon nan daki-daki. Amma kafin in nuna ma ɗan uwa idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin ko ka manta ba ka danna min wannan kalma ba wato subscribe kada ka manta ka danna min ita sa'annan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai bidiyon mu da za mu dinga ɗaura. Sa'annan kada ka manta da danna mana sharing da liking domin hakan ma na ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ji cewa muna son mu kawo muku bidiyo. Idan ka shirya mu je mu ga yadda ake wannan abu. So abu na farko da zaka fara yi shine zaka je ka ɗau bidiyon ka a green screen. Bayan ka ɗauka bidiyon ka a green screen sai ka zo ka buɗe KineMaster ka kamar haka. Bayan ka buɗe KineMaster ka zaka zo kamar nan inda muka saba shiga za mu danna sai mu zo mu zaɓi kalan bidiyon da muka ɗauka. In ka ɗau bidiyon ka ne ta tsaye ko ta kwance ya danganta da wanda ka ɗauka. To mu bari mu zaɓi wannan sai mu danna shi. So bayan mun danna shi za mu zo nan mu danna media sai mu je mu ɗauko wannan background ɗin da muke so mu yi amfani da shi misali. Yanzu za mu zo inda muka je sai mu je. Idan kana son ka je ka ɗauko shi zaka je YouTube ne sai ka rubuta. So mu ga background ɗin da muke so mu yi amfani da shi kawai sai mu zo mu danna. So bayan mun danna mu zo mu danna wannan good ɗin. Sorry mun haɗa da wannan bari mu cire shi. Yawwa ga background ɗin mu nan. So sai mu zo nan inda aka rubuta layer sai mu zo mu danna media sai mu je mu ɗauko wannan shi bidiyon da muka ɗauka a cikin green screen misali gashi nan sai mu danna shi kamar haka. So bayan mun danna shi mun samo bidiyon da muke so wanda muka ɗauka mu zo nan mu danna bidiyon sai mu zo inda ake cewa nan chroma key sai mu danna chroma key sai mu zo mu saita irin wanda muke so ya cire mana misali ai green muke so ya cire mana sai mu canza shi daga orange ɗin nan sai mu dawo da shi green misali sai mu danna good. Bayan mun danna good sai mu zo mu danna enable. Bayan mun danna enable sai mu zo mu saita shi iya gwargwadon da muke so. Misali haka ya mana ya yi mana misali bai yi mana ba ka gyara iya dai gwargwadon yacce kai kake son shi. Bari mu bar shi haka sai mu zo mu danna wannan good ɗin. So bayan mun danna good za mu zo nan sai mu ɗan ja bidiyon mu haka. Sai mu ja bidiyon mu haka misali yawwa sai mu ja shi haka. So bayan mun ja shi haka za mu zo mu danna good. Bayan mun danna good sai nan mu zo sai mu danna kan bidiyon da muka ɗauka a green screen sai mu je mu sa mai filter. Kaga gun yana da haske so ya kamata a ce mu samu filter mai haske kaga a haka ai bidiyon ya ɗan yi wani duhu namu kenan shi kuma background ɗin ya zama yana da haske. So abu na ɗaya da aka yi shine aka zo color filter sai ka zo call sai ka zo ka zaɓi filter da kake so. Bari mu yi amfani da wannan filter saboda tana da haske C10 ɗin nan yawwa kun gani. In kuka lura yanzu bidiyon mu ya saje da background ɗin mu duk wanda ya gani zai ce wannan bidiyon tabbas haka yake. So yanzu abu da na gaba da za mu yi shi ne za mu zo again sai mu ƙara danna bidiyon sai mu zo nan ɗigo-ɗigon nan guda uku sai mu danna. Bayan mun danna mu yi duplicate ɗin shi nan. Bayan mun danna sai mu zo na ƙasan sai mu danna sai mu zo inda ake cewa adjustment layer. Okay sorry kai na saba da computer. Sai mu zo nan inda ake cewa adjustment sai mu danna. Bayan mun zo adjustment sai mu zo mu rage shi haka gaba ɗaya sai mu danna good. Bayan mun danna good sai mu zo mu ƙara taɓa shi sai mu zo mu rotate ɗin shi haka. Amfanin wannan shine shadow misali inuwa. Wannan kaga za ta zama ita ce inuwar mu sai mu ƙara dawowa nan inda ake cewa nan yawwa za mu zo blending in muka zo blending sai mu rage shi haka yawwa. Bari mu bar shi a 35 ɗin nan ko 34 yawwa kun ga yanzu ko da yake bari mu ƙara shi ya kai kamar 40 yawwa sai mu zo mu danna good. Bayan mun danna good sai mu zo bari ku gani kun ga yanzu shadow ɗin mu ga ta nan a nan in kun lura. So yanzu abu na gaba da za mu yi shine za mu zo mu ɗauko irin wannan kamar ƙanƙara da take saukowa shi ma mun yi downloading ɗin shi mu zo media yanzu za mu je mu ɗauko shi a inda folder da yake yawwa gayi nan sai mu zo nan sai mu danna shi. Bayan mun danna shi sai mu zo nan mu danna sai mu full screen ɗin shi kamar haka sai mu danna good.
bayan mun danna good sai mu zo mu ƙara taɓa shi sai mu ƙara dai zuwa blending ɗin nan da muka zo ɗazun. Yawwa ga shi nan sai mu zo mu danna wannan multiply ɗin. Okay sorry screen za mu danna, afwan. Sai mu danna screen sai mu zo sai mu danna good. Bayan mun danna good to kun gani za ku ga kamar abun yana abun nan, ko da yake bari mu ɗan rage shi haka, mu danna wannan sai mu danna, sai mu dawo da shi farko misali. Sorry, yawwa to kun gani kamar ga ƙanƙara tana saukowa, za mu yi maku play ɗin shi dai sai ku gani. To yanzu abin da za mu yi shi ne bari mu zo farkon bidiyon sai mu yi play sai ku gani. Yawwa to kun gani, in kuka lura cewa kun ga irin kamar me zan ce haza ne ko ƙanƙara dai ga nan tana irin, kuma kun ga shadow ɗina inuwa na ga nan a gefe. Kun gani in na motsa ita ma inuwar tana motsawa. So wannan hanya ita ce hanya mafi sauƙi da zaka je ka haɗa. Don ganin irin bidiyoyin nan da za mu dinga kawo muku, ku biyo mu a cikin wannan channel ɗin tamu. Kada ku manta ku yi mana subscribing, liking da sharing domin 'yan uwa su amfana. A nan nake ce muku sai mun haɗu a wani sabon bidiyon. To barkanmu da dawowa, duka wannan shine ƙarshen bidiyon namu, da fatan ka ga hanyoyin da muka bi muka je muka haɗa wannan abin, da fatan kai ma za ka haɗa naka idan ka samu lokaci. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu, amma kafin ƙarƙare bidiyon nan ina roƙonka idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin, ko kuma ka manta baka danna mana wannan kalma ba wato subscribe, kada ka manta ka danna min ita, ka danna min ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne fa kawai za a dinga sanar da kai bidiyoyin mu da za mu dinga ɗaura. Sannan kada ka manta da danna liking da sharing, domin hakan ma na ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ji cewa muna son mu yi muku bidiyo. A nan nake ce muku assalamu alaikum, sai mun haɗu a wani sabon bidiyon.